kaɗo mini kiɗan zanyo wani aiki. Zanyo aikin mai gidan mu mai abun mamaki. Dan ku bai wasa a cikin lamuransa ya rike aiki. Gashi ya rike rabu da ɗan Amina ya ɗau maki. Ga Hassan Sabontashe lakabin ka dai ya bi ka. Yanzu kai ke tashi sauran kwasu na bayanka. Alhajin gungun makiyanka masu na gaishe ka. Addu'a ta iyaye ke bin ka ba ruwanka da shirka. Kukan karfe kake sha kwarabni ya sha gwamsu. Makiyanka suna kasa kai kukan katifar soso. Ka rike kauga mu da kewayenta Allah ya so. Ga gida ga mota ga kuɗi kana morar so. Dan amanar kwankwasa ne kake jan halijan aiki. Jam'iyyar NNPP kake dan ku kai mata aiki. Na gwamna Abba Kabiru Yusuf abban aiki. Kai kake yin siyasa amma cikin ta baka raki. Bai so bai san ka oga sai ya zo kanan mu ta dabo. A garin MJB garin da ba mazaunar ga'o. A garin Zakuwa wancan muke nan muke yin bobo. Dan karawa tsalle nan asalin mu ne yan dabo. Uga Hassan mai Allah mijin hajiya na ja'atu zaki. Kai da kai angon Zainura mai abin mamaki. Kai kanan oga Yusuf ka daɗe ka na cire aiki. Ayyuka na kwarai ka fi so baka san ka zamun aiki. Ba ruwanka da kowa har gaban ka nan ka fi naci. Dan ko baka gulma bare a zo karɓar cin hanci. Dan ko dai masu jin haushin ka sun yi ragon azanci. Kai da fata ka fita ka tsaya wa neman yanci. Ka ciyar da iyali halak rabana ya karo buɗi. Gaisuwa abba na mubarak na zo mi taɗi. Wai ina umma take ne na gaida yar gatanka. Wai ina ka gano min Nafisa har da Audu naka. Sai Haruna ina gaida bi na gaida yan albarka. Ahiru gaisuwar ka daban alama halin takwaranka. Sai Habu na sako oga ala haɗa kan ƴaƴanka. Ka ji dukkan baitocin da na yo oga domin ka. Allahu ya bar kauna ni da kai ya ƙaro harka. Ni ne Inuwa Akanso wanda ni na tsaro waka. Rabbi samu ga kairi a komai babatun muga aibi. Babatun muga aibi gaisuwa oga MJB.